transfer muka ce za mu nuna muku ya ake transfer data ka zuwa wani sim ɗin naka na Airtel ko ka tura abokinka ko ya ko ɗan gidanku ko budurwarka da ya danganta. Mu shiga kan mu fara aiki. Yanzu because babu kuɗin a ciki ba ni da data shine dalili. Mun gode da kasancewa da mu kuka yi a cikin wannan channel ta mai albarka wato kan MBT ku kasance da mu ko da yaushe don ƙararrawa subscription. Bayan mun ɗaura sababbin bidiyoyi nan mu